Matar da ta fito ta ce ita ce babar Hafsa Ismaila Tuge, ma'ana wacce ta ce ita ce Maryam Tuge, ta fito dai ta faɗi gaskiyar al'amarin da ya faru akan magana da ta yi akan Hafsa Ismaila Tuge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan ya kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A satin da ya gabata ne wata mata mai suna Maryam Tuge ta fito ta ce ita ce babar Hafsa Tuge, wanda ta ce an sa ‘yarta ba tare da saninta ba, ma'ana an sa ta a wani shirin fim mai suna Amaryar TikTok, a gaggauta cire shi ko kuma ce a gaggauta cire ta daga cikin wannan fim. Ta fito dai ta yi ƙarin bayani ne inda ta yi bayani kamar haka. Ta ce ita ba da saninta ba wannan yarinya ta shiga fim. Ga dai bidiyon da ta yi wannan bayani da kanta. Assalamu alaikum, ni ce Maryam Tuge, maman Hafsa Ismail Tuge. Yarinyar nan ba ta gaya min ba za ta yi fim, ba ta gaya ma babanta ba, kuma tana da aure, tana da miji, ta shiga aikin fim. Don Allah masu shirin fim, don Allah don annabi ku dakatar da Hafsa aikin fim din, ba na so, saboda haka ba na so, don Allah don annabi ba na so. Kuma 'ya'ya ne, in aka yi muku haka ba za ku ji daɗi ba. Don Allah don annabi ku bari don Allah, ba na son wannan aikin fim. Saboda su ma wa'anda suka sa ta, ni ba a hannuna take ba, ba a hannuna take ba. In a hannuna take ba zan bata ta yi shirin fim ba da aure. Don Allah don annabi ku taimake ni a dakatar da ita. Ban yadda ba Hafsa take yin fim tunda bata gaya min ba, ba da amincewa da ni da ubanta ba mu sani ba, ta shiga harkar fim. Da Allah masu shirin fim ku dakatar da Hafsa daga aikin fim din nan. Ba na so, don Allah don annabi ba na so. Bidiyon nan ke da wuya, mutane a kafafen sada zumunta suka dinga tofa albarkacin bakinsu, wanda aka dinga editin ɗin bidiyon ma da shahararren malamin nan wato na Bauchi mai suna Dr. Dutsen Tanshi. Ana zargin dai da kamar da gaske ne, sai kuma daga baya da asiri ya tonu, ya ta wanne tudu aka bi ta wanne gangare aka bi, sai aka ga matar kuma da kanta ta fito tana cewa saka ta aka yi. Kar ku manta idan kuka zo tashar Boka, kafin mu sa muku wannan bidiyo ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ga dai bidiyon da ta fito da kanta ta ƙaryata kanta da kanta, wanda a da ana ta la'antar wannan jaruma ta Amaryar TikTok, wanda da Allah ya ga damar wanke ta kuma sai Allah ya tona asirin wanda suka ƙulla mata wannan sharri na cewa ita mata aure ce kuma da aurenta ta zo take yin fim. Sai a gyara zama domin a kalli wannan fasuwar kwai da aka yi da kuma yadda aka yi sharri kuma Allah ya warware shi cikin sauƙi. Assalamu alaikum, ni ce Maryam Ahmed da aka sa Hafsa Tuge, aka sa na yaɗa ta. Ni kuɗi ne aka bani, don Allah don annabi ban san abin za a yarwaɗa shi ba haka duniya ta gani. Don Allah don annabi ta yafe mani. Aisha ce ta sani, don Allah don annabi a yafe mani, a yafe don Allah mutane ku taimake ni da roƙonta ta yafe mani. Na cuci yarinya, na sa an baza ta a duniya, don Allah don annabi ta yafe mani, ta yi haƙuri ta yafe mani. Allah ya kyauta. Mutane dai a dinga jin tsoron Allah wajen yin amfani da ku, kar ku duba talaucin da kuke ciki, domin kana iya faɗar maganar da ko a gaban Allah ba za ka tsira ba. Wannan dai mata an yi amfani da ita ne domin ɓata wa wannan jaruma suna, ko kuma a ɓata mata harkarta, ko kuma a jawo mata la'anta a idon duniya. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode.